labari na kamar ma ban faro ba kamar ban ce komai ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau ma mu kuma zuwar muku da sharhi akan shirin fim ɗin labari na. Shin wannan kukan na Maryam zai ɗore kuwa ko kuna tunanin abin da take ɓoyewa zai fito fili? Mai sauraro sai ka bi mu sannu a hankali har zuwa ƙarshe idan wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha domin jin menene dalilin da yasa Maryam take tirkar kuka a shirin fim ɗin labari na season 11 wato episode 5 wanda a halin yanzu a cikin wannan satin wato a jiya kenan da muka kalli shirin fim ɗin labari na an hasko inda Maryam take ta sharɓar kuka ba tare da sanin menene dalilin wannan kukan ba. Ta misraro idan kana buƙatar sanin dalilin da yasa Maryam take ci gaba da yin wannan kuka wanda ba kowa ne ya san dalilin yin kukan ba sai ka bi mu sannu a hankali har zuwa ƙarshe a cikin wannan bidiyo namu kuma a cikin wannan tasha tamu. Amma kafin nan mai sauraro idan wannan shine zuwanka na farko cikin tashar Arewa TV ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun bidiyoyinmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Kar ka manta hakan yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara mana ƙwarin gwiwa ci gaba da sanar da ku wasu abubuwan dangane da shirye-shiryen fina-finai daban-daban da suke zuwa muku a dukkanin ƙarshen mako. Tabbas Maryam ta yi haƙuri iya haƙuri na ganin ta zaɓawa mijinta mata ta gari, sai dai kuma tana tunanin shin ta gari ce ko ba ta gari ba wacce ta zaɓa masa wato Dr. Asiya. Tabbas Dr. Asiya tana ƙoƙari iya ƙoƙari ganin ta faranta wa Maryam wanda a halin yanzu ma ta zama big aunty wanda take kiranta da babbar aunty. Hakan ya ƙara wa Maryam ƙwarin gwiwa sosai a cikin shirin fim ɗin labari na kuma tana tunanin cewa tabbas Dr. Asiya ba za ta ci amanarta ba. Sai dai ba a nan gizo ke saƙar ba, tabbas dukkanin wata mace ta san kowace mace tana da nata kishin. A wannan satin dai kishin Maryam ya fara motsawa inda aka ganta tana kuka wanda wannan kukan ba komai ne yasa Maryam take tirkar wannan kuka ba sai ganin saura kwana 9 cif auren Dr. Asiya da kuma mijinta MD Al-Amin mai nasara wanda fa da zarar an yi bikin nan da yadda aka samu ɗan lokaci kankani Dr. Asiya za ta iya haihuwa wanda kuma ita za ta tashi a babin baɗalahu kamar yadda mahaifiyarta take so ta fuskantar da ita akan cewa dole fa sai ta haihu domin kuwa haihuwar da za ta yi shine zai ƙara tabbatar mata da kuma ƙara danƙon zumunci da kuma danƙon ƙauna tsakaninta da MD Al-Amin mai nasara. Shin mai sauraro baka tunanin idan Dr. Asiya ta shiga gidan MD Al-Amin mai nasara da zarar ta haihu duk soyayyar da yake yi wa Maryam ba zai koma kan Dr. Asiya ba kuwa? Duba da yanayin Dr. Asiya ita ce mai 'ya'ya kuma in ba ku manta ba a kalaman mai nasara tun a farko ya matuƙar daɗe yana gaya wa Maryam cewa yana buƙatar san ahali yana buƙatar 'ya'ya domin kuwa a halin yanzu ba shi da kowa sai kwatsam ɓullowar wato Ishaq wanda kuma Ishaq ba na kirki ba ne ba. Tabbas Ishaq ya ci amanarsa kuma Ishaq shine ɗan uwansa na jini wanda ya daɗe wanda kuma yake a halin yanzu a raye sai dai kuma Ishaq gurɓata gari ne. Tabbas akwai cakwakiya mai ƙarfi shigowar Dr. Asiya gidan MD Al-Amin mai nasara sai dai kuma kuna tunanin zai haɗa su gida ɗaya da Maryam? To idan kuma bai haɗa su gida ɗaya da Maryam ba kana tunanin wata ba za ta yi kishin cewa ana yi wa wata wani abu wata ba a yi mata wani abu ba? Sai dai mai sauraro idan muka haɗa a sati mai zuwa za mu tabbatar da wani abin a cikin shirin fim ɗin na labari na. Tabbas shirin fim ɗin na labari na shiri ne mai matuƙar ƙayatarwa da kuma ilmantarwa game da faɗakarwa haɗi da nishaɗantarwa kamar yadda masu sauraro suka sani wanda a dukkanin ƙarshen mako ke zuwar muku a tashar Arewa 24 da ƙarfe 9 na dare ko kuma a tashar Saira Movies da yake zuwar muku a dukkanin ranar Juma'a da daddare da ƙarfe 8 yake saki a tasharsa ta Saira Movies da ke kan YouTube channel wata za ku ganta a rubuta Saira Movies. Ta mai sauraro kar ka manta kar ka sha'afa tashar Arewa TV kenan ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking akan bidiyoyinmu daban-daban da muke ɗora muku a kodayaushe domin samun bidiyoyinmu a kan lokaci. Tashar Arewa TV ta kuci ku kasance da mu a kodayaushe da zarar mun ɗora bidiyoyinmu da suka danganci labarika akan shirye-shiryen da suke zuwar muku kamar irin su labari na Izzat So, gidan sarauta, manyan mata, garwashi da dai sauransu. Mun gode masu